Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu guys, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo a B network users. So a wannan rana zan sake maimaita wasu bayanai ne da na yi domin na ga ana ta min comment. So comment ya yi yawa game da cewa ya za a yi connecting din import token address, ya za a yi swapping a cikin B network. So kusan na yi bidiyoyi da dama, ban sani ko sun yi ƙasa ba ne. So ko na ce mutane su je su dubo bidiyon ƙasa sai su ce ba su gani ba. So wannan dalilin yasa zan sake nuna muku yadda ake import token address. So abinda za ku yi kamar yadda na faɗa muku, so in kun zo ƙarƙashin bidiyo na bari in muku misalin yadda za ku gani. So da farko idan kuka shigo cikin channel ɗinmu, ma'ana kuna kallon bidiyon mu, ma'ana za ku ga comment nan da yawa mutane sun yi magana, to ku zo ku taɓa kan bidiyon mu. So bari in nuna muku a cikin wani bidiyon mu. Idan kuka zo kan bidiyoyin da nake yi na B network, za ku ga nan wato shine sunan bidiyo, nan kuma na ƙasa description nan za ku taɓa. Idan kuka zo kuka taɓa kan description, so za ku gani gashi link ɗin nan. In na sa muku link, to anan za ku zo ku danne hannunku ne ku kwafi link ɗin. So idan kuka zo kuka kwafo wannan link ɗin na import token address kamar yadda na faɗa muku, so zan bada shi. So gashi waɗannan duk suna mun tambaya ne akan yadda za su yi su samu address na token da yadda za su samu na Polygon. So abinda za ku yi da farko, kamar yadda masu tambayar wannan import token address, so bari ku gani. So waɗannan idan muka zo muka samu waɗanda suka tambayi token address, so na ba da token address na kuma ba da link, so na wato wannan. So kowa duk wanda suka yi min wannan tambayar in suka duba comment section za su gani a ƙarƙashin comment ɗinsu na samu. So a takaice dai idan kuka kwafo wannan token address ɗin da na ajiye muku, so wanda ba su gani ba suna iya min magana a ƙarƙashin wannan bidiyo, amma zan ajiye muku shi a ƙasan bidiyon nan da nake. So sai mu zo mu taɓa wajen wallet. Idan muka taɓa wajen wallet, sai mu zo ga wani guri nan three dot, kun ga wani three dot nan a gefe, sai ku zo ku taɓa three dot ɗin. Idan kuka taɓa three dot ɗin, sai ku zo ku taɓa import token address. Ina magana akan waɗanda suka zo daga baya ba su yi connecting import token address ɗin nan ba. Idan ka yi ba da kai nake ba. So wanda duk suka yi comment, kun ga akwai comment ƙarshen kowane bidiyo na kusan comment guda biyar. So kusan dukansu suna magana ne akan import token address. So wannan dalilin yasa na ga ya dace in yi shi, domin kila wasu daga baya suka zo ba sa bibiyan mu. So sai ku zo ku taɓa import token, sai ku zo ku taɓa kan Ethereum ɗin nan, sai ku yi ƙasa sai ku zaɓo Polygon. Kun ga wannan Polygon ɗin, sai ku zo ku danne wannan link ɗin da kuka kwafo, sai ku zo ku pasting ɗin shi a nan. Kuna yin pasting ɗin link ɗin zai ba ku daidai cewa wannan link ɗin ya yi daidai da ku yi importing ɗin token. Zai ba ku B network a nan, zai ba ku shi, zai rubuta muku 18 a nan, zai rubuta muku sunan B network a nan. Kun gani step 1, step 2, step 3. So da kanshi zai zama automatic ya ba ku. So da zaran ya ba ku, kawai sai ku zo ku danna confirm. So this is confirm, za ku danna. So in kuka danna confirm, already kuna zuwa nan ƙasa za ku kalli cewa B network ɗinku ya fito. Za ku ga B network ya bayyana. So da zaran B network ɗinku ya bayyana, so za ku kalli cewa daga nan za ku je ku fara sending, receiving, swapping, history ga su nan. So abinda za ku iya yi shine za ku je ku turo Polygon. So in kuka je za ku iya zuwa exchanger ko ku je Naspam gas fee ku sai Polygon, kamar yadda na yi bidiyo akan inda za ku iya siyan wannan Polygon ɗin, kowane irin gas fee ma, so za ku iya siya ku turo. To wanda ba su kalli bidiyon ba, su duba yadda ake siyan gas fee a ƙarƙashin wannan bidiyon don su gano yadda za su iya yi, wato har su turo wannan abin ya zama wato ya shigo cikin B network ɗinsu ta hanyar da za su iya swapping na Polygon into USDT, za su iya swapping ɗin USDT into Polygon. So wannan hanya ce mai sauƙi da za ku iya amfani da shi. Kamar da kuke gani waɗannan token ɗin gaba ɗayansu za ku iya swapping ɗinsu, za ku iya maida wato Polygon ɗinku ya zama dala ko ya zama wani abu daban. So a takaice wannan hanyoyin za ku bi ku yi importing ɗin token address. Zan ajiye muku link ɗin token ɗin a ƙarƙashin wannan bidiyo. Na gode.